duba da lalacewan zamani. In ba haka ba yarinya ki baro gidanku ki biyo namiji har cikin gidan uwarsa. Kuma kina cewa zai gani. Wa billahi lazi dana sai dai ya ga alheri. Kawai yarinyar nan ta rasa wa za ta kula sai wannan yaron. Na riga na san wane ne shi, na san irin tarbiyyar shi da ɗabi'unsa. Yaron da ga gida ɗan gidan makwabci nan nawa ne ba. Kuma na san irin tarbiyyar da aka ba shi. Da farko sunana Tega, harka ta shi ne sai da siyarwar miyagun kwayoyi. Waɗannan da kuke gani yarana ne. Gaskiya ne Tega, mun ji takaitaccen bayani a kanka. Amma don haka mu ma bara mu gabatar maka da kanmu. Ba bukata ki gabatar min da kanki. Domin kuwa na san tarihi. Sunan ki Fauziya, ana yi maki lakabi da Fauzi, ke yar asalin jihar Gombe. Ke kuma Asama'u, ana kiran ki da Asami. Asalin ki kin baro jihar Jigawa ne. Kin shigo harkar bariki ne a dalilin auren ku. Ke kuma Dija, shekarar ki 6 da baro ƙauyen kika shigo birni yawon bariki. Ina fatan kun gane. Ka yi ƙoƙari sosai. To amma menene dalilin zuwan ka gare ni? Yan daba ɗin banza, yan daba ɗin wofi. Mama shi kenan yanzu an raba ni da Suhaima. Wa zai ce mama taka? Da Allah miƙe. Mama a taimaka min ba zan iya rayuwa idan babu Suhaima ba. Yaron baba ga kuɗi ga mata. Yagi abokina. Wallahi baka isa ba. Sai da ka zo kan gama yaudara ta sannan zaka ce min wani zaka rabu da ni to wallahi in ga maka baka isa ba. Ke ni fa dama ba son ki nake ba yanzu kuma na samu wadda nake so. Saboda haka kyale ni mana. To ke san shi kike yi. Kai kudin ka kake so? Ina ruwa na da ku su waye kudi na nake so. Ko ba shi kudin shi. Minti biyu kawai nake so ki ban daga cikin lokacin ki. Minti biyu. To ai ni ma ban da minti biyu, ni ma neman shi ke in kara. Ai da ban ga kulawar ba, sai yanzu zan ga kulawa. Wani irin ɗan iskan saurayi na gani abin ma ya ban tsoro. Da ya kawata kin san sanin mutum sai Allah. Kana son in sa maka zoba ne ko in baka kasa? Duk wanda kika ga yafi kwanta miki a rai kike so, shi zaki yi. Ni saboda Allah da Annabi ke fa ke daure mai yarinyar ni gindi tana abin da ta ga dama. Nace ni zan je aiken ita ta zauna a gida? Haka kake so? Kin ga sai ki mallaki zuciyar tashi. Kawai sai ki ta wasan kura da shi ba ruwanki da kowa. Ya zama naki ke kadai ba wanda zai tsaya ki. Moyi wasan shi nake ba kawai dai na yi misa da shi ne. Tun sun na saba ko da yaushe muna tare shi yasa. Amma ina ganin da ka baro da. Haba Fauzi. To aiki matsalar ko da an ɗauko miki abincin da za ki iya ci da dole sai mutum ya zauna ya bari. Kuma ni gaskiya sauri nake wani halin shi. Gyaɗa mai sihiri ka ɗauka ka ga ɗaya